To ina da mai bukata ga mai magani ya zo fa. Ga dan naga da wanda ya dan na koya. Duk wanda ya ce ba bai gama daidai ba. Yara kuna bukata? Malam idan kana bukatan magani na cire ka zo ga dan naga da wanda ya dan na koya. Malamai salamu alaikum. Akwai da mai bukata? A mun ba mu bukata magani. A ba ku bukata? A ba mu bukata. To sai an yi mu Allah ya ba mu sa'a. Tunani ne mai magani ga dan naga da wanda ya dan na koya. Assalamu alaikum. Wannan shine na cire. Malam kana son budurwa tana ta yawo da hankali. Ka zo in baka maganin ka cire ta da ita da gidan sai lahira wallahi sai dai in ka maido ta. Wannan shine na ki bugu. Kawai abokai sun dora ma tsana. Da kayan magana ta shafe da kare mari. Ka zo in baka ki bugu wanda aboki sai dai kalle ka wallahi dole a girmama ka. Musamman ma ku matasa gayu. Na kowa ya shage lashi in zo ka ba mamaki nan cikin ku kowa za a yi mishi da magi. Akwai da mai bukata na ciren kuke bukata koko? Ni wannan ba na buguwa da kake gani na malam ko za a gwada ne? Yanzu ya ne za a in gane cewa na kirki ne. Kai ko baka san dan naga da ba. In baka yi da ni baka zo gwada malam. Ba matsala. Ku da ka taya gwada. A'a kuma muna kallon ka. Dan naga da ne wanda ya dan na koya. To shikenan.